akwai wani bawan Allah shi kuma anan tsabar san da yake mun har ya fara bani tausayi shi ma na fara kula shi sama sama ya san da matsala ya san ina da problem amma ya amince daga baya ɗan gidan mu suka fara min maganar aure ana cewa wai idan nayi aure zan daina wannan ciwon ya yi sadai ban sanya ya zan yi ba shi wancan har yanzu muna tare shi ma wancan har yanzu muna tare yanzu I'm always thinking of about wannan ko shi ne soyayya ban sani ba shi kuma wancan har nasa ya yadda ya amince da matar da zai aura wadda aka kawo masa a gidansu na farko to shi ma wannan ya ce nasiya zai zo Najeriya ai maganar aure Ruki and Ruki tace a bani shawara rika yadda Ruki ku bani shawara na san dai nayi babban laifi da na ce wancan yayi aure har ostars din nan da har ostars na suka min fada shi kuma wannan ɗan gidanmu suna ganin na aure shi saboda yana kaunata kuma yafi wancan hali suna duba irin yanayin da nake ciki ni mace ce bana son hada mutum biyu a lokaci guda cewa duk ina son su wannan shine matsala ta ku bani shawara na gode da lokacin ku da kuka bani Sadiq So TV ku cika wata kasancewa tare da mu muna tare da ku da Allah ka kuma comment Allah ka